Malam normal. Ina ji da kai oga. Ina alfahari da kai. Ta sani malam normal a. Tambayi shi lafiya. Tambayi shi ko me yake makuka. Kai yaro. Lafiya ne ka kuka. Kai saurara. Yi mana bayani dalla. Ni ne ka kawo kuka. Gidana ne ya misa ku. Wayan je tashan an so mai abinci. Sai kuɗin ne ya faɗi. Kuɗi har nawa? Naira 1000. A kai ji gaba da kukan ka. Zai mu tare da mu A malam normal. Ishiru yaro, ishiru. Ya ci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An shi ga naira 1000. Yaji kuɗi na kan bashi wa. Saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah normal. Ya ke kuka kuma. Kuɗi ne na wani.